dawo ba. Mace daga tafiya barka har yanzu biki dawo ba har yanzu. Kai abun nan da sake. Na rasa inda zan yi wallahi ya kamata in san tai. Awwa. Ilallahu Muhammad. Oh lallahu. Gaskiya dai abun namu da sake. Wallahi ba ta daura komi ba. Yawwa wallahi ga kaza nan. Alkhairi a gida ta isa. Ba shi didi ta irin na ladi ba. Yaushe za ki tsaya wai kaza wai kiwata kaza ta kai sa. Ina aka taba wannan? Wallahi tallahi yanka ta. Ba wani maganan kiwo in kin zo dauka mu ci. Yawa ki zo ki je a nemo abin da za a yi yanda za a yi a ci. Ana neman ta ci kiwa zai ta maganan kiwon kaza. Zai raban da ina ba tan wancan lahiya. Nan ma raban da dai Allah ya sa kawai za a yi. Amma yanzu wahalar da ake na maganan kice za ki kiwo. Allah ya mun hanyar cin nama. Wallahi Allah ya mun hanyar cin nama. Me gida a har ka dawo? Wallahi tun yaushe na dawo ina nan. Tun yaushe nake jiran ki. Ba haka ba mai gida. Sai da na saya share da wanke kafin tafi. Ban bar gidan ma da wuri ba. In kin san zaki fita ai waɗannan ayyukan da sassafe zaki yi su sai ki tafi abinki. Gashi nan ko abinci ba ki daura ba da Allah da komai wa Aisha. Ina shigowa naga tana faka za ta mutu.
shi yasa na dauko wuka na yanka mana kin ga wallahi wala kin ga Allah bar alam na shara wallahi an samu mai gida yanzu ka taimaka mana dan na da niyya zan kada mana ku waye kuka waye da Allah tashi bari in yi fasali aje a nemo shi da waye sai wuce daɗi na da auren kabila yanzu ta fahimce ni barin da yawo barin da shi a samu da koyo ka yi mutum shinkafa a gidan nan wallahi alam waɗi shinkafa da miya amma fa yanzu kamata in wanka kai ina ma magana kana faman wuce ni Malai ya dai zaka zo ka tare ni ne kam ka bani kuɗin da nake bin ka ko kuma na shuka ma rashin mutunci ka duba wannan yaron wani kuɗi zan baka ne kamar na tattauna ma abubuwan da na fi ka jahilci fa malam ka gane kai na rantsi da Allah idan har baka bani kuɗin da nake bin ka ba idan ban shuka ma rashin mutunci ba Allah ya tsine ka gana fura ka gari ba zan yi kayan ka fa na rantsi ka ne kan malam kana so mu zauna lafiya da kai wani kuɗi ne zaka zo ka ce in ba kuɗi Allah abin da zan faɗa ma a rai kai ne ka kawo min sunan da dare kai kuɗin ka bara a ba wai wani kuɗi ne haka kawai zaka ce ni ba kai ka duba yaron nan ina na fi ka jahil kai na zizzira ma wannan kai da kai yaron dan har kai ne zaka ce min wani abu kai ma ni dan yaro kai kai dugura ka babba yana magana uku kana abin ma ni dan yaro lalle yaron nan ka girma kai ma duguna babba yana magana kana ka bani kuɗi na ko kuma yau in shuka ma rashin mutunci kai ba za a bada kuɗin ba ka je kai abun da za ka yi kai ma ni dan yaro wai kai wani kuɗi kake bin shi gaya min wani kuɗi kake bin shi gayin nan kuɗi nake bin sa tun wancan shekaran bai kawo mun ba ma ni dan yaro wani kuɗi yake bin ba wani kuɗi fa gaya min wani kuɗi mutumin nan ya bayyana in ba shi kuɗi babu komi yanzu wajen mai gari zan kai ku mai gari shine zai wannan baran ma da kuke neman wallahi wajen mai gari zan kai ku tashi tashi hakika mai gari mun ga an kawo taki Allah saka da alkhairi wannan gaskiya ne man waziri cikin gari duk da bohula ake tono ai wannan abun alkhairi ne in za mu ci gaba da samun irin wannan a gari ai wallahi da mun huta kaga yanzu sai ana samun makaranti ma ci gaba na samu ko wallahi haka na faɗa ma abun fa gashi nan dai alhamdulillah ana ta ayyuka fa alkhairi ba gari ya ansa wai ni wannan ba bitoto bane haddasa da su ya gidan manja ta yara sun girma sun ɗigo ilimi ba an samu makaranta nan kusa ba wai ni sun fito daga makaranta kenan Assalamu alaikum Allah ya taimaki mai gari Allah ya taimaki mai gari wallahi kai ka zauna in ya zo nan ai an gama mai mallawali mallawali mai kai tabe da kai kadiran wasa bira wallahi ma ni dan yaro na gani da wannan yaron suna faɗa wallahi faɗa suke dokuwa suke yadda ka san ƴaƴan shanu anan din wallahi tabbakin layi na same su wannan shi yana bin ma na dan yaro kuɗi tun wancan shekarar. To ni shi wannan yaro dan gidan waye ne? Wannan Ayuba ne dan gidan Malam Hassan mai almajirai. Malam Hassan mai almajirai? Da wannan suman? Shi kuma wannan din dan gidan waye ne? Allah sarki ai wannan dan gidan Usman dan dagwa ne wanda ruwa ya dauke wancan shekara a kogi. Allah sarki. Gashi yanzu kuma mun ci gaba a sanadiyar abin da ya faru wancan shekarar. Gashi Allah ba za ya kawo mana kwale-kwale. Mutumin kirki kenan. Allah ya saka masa da alkhairi. Wai ba kwa zuwa makaranta ne? Yanzu ka ba lokacin zuwa makaranta bane ba da za ku yi ta faɗa a kororo? Ni fa ina zuwa makaranta yanzu ma an koro ni akan kuɗin makaranta na don tare shi ya bani kuɗi. Sassauta kalamanka. Nawa ne kuɗin nakan? Yalla boy 750 ne. Maza gashi. Yalla boy ya ce 750 kuma na ga dubu ne. Ba shi. Yalla boy amma shi wannan din yana zuwa makaranta. Ai ranka shi dade wannan tunda iyayensa suka rasu ya daina zuwa makaranta. Bai da wanda zai dafa mishi. Malliman ka dauki sunansa ka sa shi a jerin sunayen da Alhaji Balakeli ya dauki nauyin su. Gama mai martaba.
To shikenan duk ku tashi ku tafi a wurin. Tashi ka tafi mana. Ka zo ka same ni mun tashi a fada. Mai gari ni din ma zan iya tafiya. Je ka kawai ba wa. Tashi ka tafi mana. Mai gari zan iya tafiya. Ka je ka Allah ya saka je ba. Ni na ɗauka zan samu wata ƴar dubun nema kai a saya mana shinkafa mu ci kazan kai nan.